Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Fatan kowa da kowa kuma ya yi sallan idi lafiya. To masha Allah ya kyau, Allah ya karɓi ibadanmu, Allah nuna mana shekaran gaba alfarman da biyu rahmatu sallallahu alaihi wa sallam. Kamar kullum kamar yadda aka saba yau ma na zo muku da shirin da kuka jima kuna da kwamfatarsa wata ko babba ko karami na sai gashi rabu da jarumi a kashe kumar insha Allah. Wannan fim din zai fita ranar Lahadi da ma shauran fina-finai waɗanda za su fita a madadin goron sallah ranar Lahadi. Ku tsaya ku yi dakon su insha Allah, fina-finai ne masu kyau, masu haske, sa'annan masu kiliya, sun samu ingantattun fassara daga kamfanin dukan ku masu farin jini, kama daga kan Sultan Film Factory, Yusuf Zamani, Al-Hussein Records, Mega Dot Studio, YCTK da dai shauran kamfanin dukan fassara insha Allah. Sannan ga masu buƙatar shiga gurbin mu na VIP, to har yanzu kofa a buɗe take, za ku iya ku yi mana magana akan wannan lambarin wayan namu da ke kan sikirin ɗin Basta. Insha Allah za mu saurare ku mu ji buƙatun ko a ina kake a faɗin duniyar nan. Matsawar kana son kallon fina-finan Indiya fasara Hausa da ma na Hausa series da Indiya series, insha Allah to kai mana magana ta wannan lambar, za mu gaya ma yadda tsare-tsaren mu suke, yadda za ku biya kuɗin ku shiga wannan gurbin namu na VIP wanda muke ɗora fina-finai a cikin time a kowace lokuta insha Allah. Sannan ga masu buƙatar series na Indiya ko na Hausa waɗanda ba a ɗora su akan YouTube ko wani channel dai, to za ku iya ku yi mana magana insha Allah, su ma za mu yi ƙoƙari mu samar muku da su, ko da guda nawa ne ko da wasu iri ne insha Allah. Sannan idan wannan ne farkon zuwan kan YouTube channel din mu, to kai kokari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za mu ke sanar da ku da zaran mun ɗora sababbin shirye-shirye insha Allah.